عشان ايش؟ عشان نجيب جبل احد هكذا نجيب معك التصوير يكون كما يدنا جاء مكاشين قادنا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. masu ganin mu da bibiyan mu yau ga mu a cikin garin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga mu a wajen dutsen Uhud. An ce an samu wannan dutse suna dutsen Uhud saboda kusan shine dutse da ya zama a gefe daga cikin duwatsun Madina, kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rawdul Unuf. Hakanan kuma al-Imam an-Nawawi yace wannan dutse kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, wannan dutsen yana son mu muna son sa. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya taba hawa kansa da shi da Abubakar da Umar da Uthman, sai dutsen yake girgiza sai ya ce usbud Uhud, ka tabbata Uhud, a kanka akwai annabi da mai gaskiya da kuma shahidai guda biyu. Wannan guri akwai abubuwa guda 10 muhimmai da suka faru a wannan guri. Na farko shine shi kansa dutsen da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan dutsen yana son mu muna son sa. Kaga kenan wannan dutse ne da ya zama mai son manzon Allah, ko manzon Allah yana son sa, kuma yana son al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun yi tafassara akai, amma magana ta gaskiya shine Allah ya bashi damar ya faɗa haka kowa ya ji, kamar yadda ya yi motsi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa magana. Sannan na biyu wannan shine ake kira Jabalul Ainain, wannan dutsen da muke gani daga baya koma Jabalur Rumat, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya dora mutane guda 50 karkashin jagorancin Abdullahi bin Jubair bin Nu'man an-Nu'man, cewa ya jagoranci mutum 50 su tare hari ko da wasu makiya za su fito ta nan baya, sai ya zama sun samu kariya. Sannan za mu ga Annabi alaihi salatu wasallam ya fito da bataliyarsa na mutum 1000, wanda wannan yaƙi an yi shi ne ranar Asabar 15 ga watan Shawwal shekara ta 3 bayan hijira. Annabi alaihi salatu wasallam ya fito da mutum 1000 ranar wato Juma'a, su kuma waɗannan sun fito ne da mutum 3000 suka fito da su. A cikin mutum 3000 na akwai mutum 200 da suke kan doki, akwai mutum 700 da suke wato sanye da wato kace kamar irin rigar yaƙi ɗinnan da ake kiranta dir'u. Sannan kuma suna ɗauke da bataliya ta mutum 3000, kuma an ce dukiyan nan da suka tara a lokacin da Abu Sufyan ya taho da wannan ayari ya kai wato dinare 50,000. Wannan dinare 50,000 kana kiyasta shi da kusan biliyan 6, wanda shine dukiyar da suka yi amfani da shi wajen zuwa su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙi tsakanin aƙida da aƙida ne, tsakanin gaskiya ne da ƙarya, tsakanin adalci ne da zalunci, tsakanin masu son gaskiya ne da masu kinta. Shi yasa Allah ta'ala ya tantance munafikai washe garin Juma'a ran Asabar da safe, wa izgadawta min ahlika tubawil mu'minin maqaid lil qital. A lokacin ne munafikai suka janye su 300 suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai su wato 700. Sai ya zama wannan wata jarabawa ce, har ma wasu daga ciki Banu Salima da Banu Haritha suka so su koma. Allah ta'ala ya ce izhammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Allah ya taimake su ba su juya sun koma ba. To bayan an fara wannan yaƙi muna ga cewa shi Khalid bin Walid shine ya jagoranci bangaren Maimana, wato nan bangaren kenan shine yake dauke da waɗannan mutane 200 waɗanda suke mahaya doki. Ta bangaren hagu kuma Ikramatu bin Abi Jahal ne shine yake dauke da wannan bangare. A tsakiya kuma Abu Sufyan ne da Sufwan bin Umayya da kuma Abdullahi bin Uthman, waɗanda shi yake ɗauke da tuta. Akwai Talha bin Abi Talha wanda yake daga Banu Abdiddar, su suke ɗauke da tuta, wanda sai da aka kashe mutum 11 a cikin su ranar. Wannan ya rike tuta a kashe shi, wannan ya rike tuta a kashe, sai da aka kashe mutum 11. Kuma su ɓangaren Quraysh sun fito har da mata, akwai mata kusan 15 suka fito tare da su domin su zama suna baya suna ziga su don yaƙi ya zafi. Amma Allah cikin ikonsa wannan yaƙi yana cikin yaƙin da wato za ka ƙara san annabi, ka ƙara san sahabbai. Waɗannan sahabbai da muke gani guda 70 waɗanda suke kwance a wannan guri, da asali a nan suke a ta nan suke, saboda ruwa yana wucewa lokacin Muawiya aka canza aka dawo da sunan saboda nan ne a lokacin tudu. Waɗannan bayan Allah da muke gani wanda muke zuwa mu musu addu'a, kana zuwa ne nan dan kai musu addu'a kuma ka tuna lahira. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa zuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah, za ta tuna muku lahira. Kai waye? A nan akwai jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza yana nan a kwance. Za mu ga Hamzan nan wato kwangila aka ɗauko musamman ma a zo a kashe Hamza a wannan guri, wanda akwai shi Jubair bin Mut'im, an kashe masa dan uwa ko ammi mai suna Tu'aym bin Mut'im ko bin Jubair, Du'aymata bin
bin adi shi aka kashe, da haka ne ya ɗauko wahashi ya ce masa zai bashi wato ainihin kuɗi kuma zai yanta shi idan ya kashe Hamza. Ita kuma Hindu ta ce ita kuma za ta ƙara masa da gwalagwalan hannunta idan ya kashe Hamza. Me yasa suka tsaya akan sai an kashe Hamza? Saboda Qurayshawa sun yi asarar manyan mutane. Akwai Utubatu bin Rabi'a, akwai Sheba bin Rabi'a, akwai Walidu bin Utubatu bin Rabi'a da manya-manyan mutane waɗanda sun kai mutum 70 waɗanda aka kashe su a yakin Badar. Shi yasa suka fito da niyan fansa cewa sai sun kashe Sayyidina Hamza, wanda kuma a wajen wannan yaƙi Sayyidina Hamza ya shahada tare da waɗannan sahabbai irin su Mus'ab bin Umair, irin su baban Jabir Abdullahi bin Amr, baban Jabir dan Abdullahi, irin su Amr bin Jamu al-Ansari da manyan sahabbai waɗanda suka fito wannan yaƙi suka yi shahada. Akwai wani mutum da ake kiransa Julaibib. Julaibib din nan wato mutum ne wanda wasu kan ce ma irin mutum ne gajere kuma yana da sifa wacce take kamar ka ce mummuna, har wasu ma suna ga ba za su iya ɗaura masa yarsa ba saboda irin yanayin da yake ciki, amma a wannan gurin ya shahada. Bayan ya yi shahada, annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su ina yake, ya dinga neman sa. Jama'a da yawa da ba su alaka da shi irin ganin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama shi bayan an gan shi a wani guri a kwance. Wannan guri sahabbai sun nuna jarumta. Jama'a abinda za mu koya waɗannan abubuwa guda hudu ne. Na farko, wannan addini namu mu rike shi da kyau, kan mu yi shi da wasa, domin waɗannan da Allah ta'ala ya tara wannan addinin da su suka yi shahada domin kare addinin musulunci, don da an yi nasara an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanmu ne zamu yi asara. Shi yasa irin su wato Az-Zubair bin al-Awwam, irin su Talha, irin su Abu Talha al-Ansari, irin su Rumaisa, waɗanda har hannun wani sahabi sai da aka cire a wajen kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri. Wannan ya nuna mana mu rike addinin mu da kyau, sannan nabi mu koye shi, mu koyi addinin nan na musulunci, addini ne na ilimi, na karatu, ba na wasa bane. Sannan abu na uku, wato mu yi shi da gaske, mu yi shi tsakani da Allah. Kun ga dai wasu sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da lokacinsu, an kafa mana wannan musulunci, to mu rike shi da kyau mu kuma yi amfani da shi. Sannan kuma mu isar da shi ga waɗanda Allah bai kawo sun shiga addinin musulunci ba, ko mu gyara tarbiyyar al'umma. A takaice wannan shine abinda wato za mu koya daga darasin wannan dutse. Kun ga bin umarni da saba umarni abin da ke jawo mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni, sakamakon saba umarnin kun ga irin abin da ya biyo baya. Saboda haka idan annabi ya ce ayi wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana san manzon Allah da bin sunnarsa da koyi da shi, ya kuma sa mu riƙe musulunci da kyau har ƙarshen rayuwar mu, har mu mutu mu gada wa ƴaƴanmu. Allah ya mana albarka, ya zuriyar mu albarka, ya ƙasar mu albarka. Allah ya biya mana dukkan bukatun mu na alheri, ya tsare mu daga dukkan abinki waɗanda ba mu sani ba. Kuma muna masa godiya, jazakallahu khairan wa rafa'a darajataka wa ghafara zambaka wa yassara lakal khaira haisu ma kunt anta wa ahlika wa usratik.